Assalamu alaikum malam Limani. Wa alaikum. Barkan ku da zuwa. Malam Limani daga gidanka muke nan ba mu same ka ba. Lafiya dai ko? To da sauki da wannan dai Ba da lafiya? wallahi auka ce take damu. Wannan ta kuma dawowa ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Limani aukan nan. Kuna ji na? Ku higan mun da shi ciki. Da Higan mun da shi. Sai ku higan mun da shi. Higan mun da shi. Yanzu za su yi addu'a. Ba dai jinni bane ba? Jinni ne. Bara haba han hada da ayatul kursi za ku yadda za mu yi da su. Yawwa ku fito ku yori ku sauri. Ku sauri. Kuna ji na? Abinda nake so da ku. Komai ihu, komai kara, kar ku yadda ku bude. ka abode. Duk wanda ya bude ya makance. Yawwa kar wanda ya bude. Aikin ka yana kyau malam Limani. Wayo! Wayo! An so mu. Malam Limani aiki. Haka yake da. Ya kai mara limani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama in kun san wannan mutumin mahaukata nan nayi masu karfi ne kawai kuka zauka da mun yana. To ai mu da muka san malam limani kana warkar da mutane akalla fa mutane na ka warkar da su sun fi 100. Bayan wayannan nake warkarwa ba. Bayan ko in da kun san wannan mutumin irin dukan da suka min da hidimansu aljanu. Wallahi Allah da ba ku ce mun komai ba wallahi. To yanzu me hake nufi malam Limanu ba zai gyaru ba? Zai gyaru amma gaskiya ba a guri na ba. Kuma tsakanina da ku ko Allah ya isa. Allah ya isa.